Na ga MC da wasu da kwala da kwala mata na raza ina yasa musu bazan kai kwa kware na da samu wata ana wannan yanayi ko ya muka gani ka san ya hada rayuwa ai jinku kawai nake eh wannan garan kauyen da ko kwala dan gore bai taba wuce ba za ku ci wani ya samu kudi a ni fa yanzu fa in ba ganin MC ne ba fa ni ba zan taba yadda da wannan magana ta ka lokaci ne Allah yayi dama arzikin Kano layi ne to yazo kaina wannan haka yake zan sai miki rafo MC gaske ba yanzu arzikin sarki Khalifa Muhammad ne zaki abban sadiqa to don maki Allah kaci ai kuma munafurci ku yasa ba ku samu ba to yanzu za a koma gaskiya koma gaskiya koma ka istighfari ka zo ka nemi tuwa don sarki Khalifa Muhammad ai na dace ba aka tuwo ba a jirgi na sauka ai jirgi me ba gul nan ne kaga bakin kada kamar ni kuro ko da din falaki ba yanzu ba ne na samu lafiya Allahu akbar yaro kai ka murmure ya Allah